kuke tudun jukun ne, gyalle su ne, tudun wada muciya, sai a zo sai a kawo wa shugaban kungiya ko a zo a kawo wa ainihin wato limaminku wani katon rago saboda sallah ta zo, a zo a aje mishi buhun shinkafa a kawo 5,000 sai a sa a ambula, sai dauka cewa an taimake shi ne. A'a, wani saurayi ne a masallacin ya fitine su, yana ta tona musu asiri. Sai bayan kwana biyu sai a zo a ce ai akar makalla mu ne ɗaliban nan da muka kawo rago. Ya ce a salati 10 ga annabi, ya yi salati a shafa, sai ka ga ya yi zaman tahiya a gabansu. To wallahi kullum muna so mu zo mu yi sallah masallacinka, amma yaron nan da yake wa'azi kullum wallahi shi ne ya fita. Wani yaro sai a ce ai wane, wannan yaron to ai ranka ya daɗe kar ku damu, sai zo nan da nan sai a kira taro. To wane yana wa'azi mai zafi, yana koran mana mutane. Don haka gaskiya saboda Allah, a madadin kungiya da kwamitin da'awa, to an dakatar da shi. Kun ga tsinannu saboda rago da suka kawo, kun ga sun raba kan musulmi ko? Na rantse da Allah, abin da suka yi mana kungiyar izala kenan. Allah ya tsine musu albarka. Wallahi da haka suka raba mana kungiya. Wallahi ba addini ne ya raba ma kungiya ba. Dukkanmu mun yadda ba durkuso, ba guru da laya, ba shan rubutu, dukanmu mun haɗu. Rana tsaka sai ta watse. Me yasa? Aka zo aka ce wannan yaron Muhammadu Usman Dan gungun din nan ya cika zafi. Saboda me? Duk wanda ya san wa'azin izala, tuna wa'azin da aka yi a Daura, da mugun sanyi na jaura, amma mutane suna saman mota ana jiran Dan gungun zai wa'azi 11 na dare. Ana cewa yanzu sai kuma Muhammadu Usman Dan gungun daga jihar Bauchi, don lokacin Bauchi ne ba jihar Gombe, gashi nan ya taso yadda ka san farin dango haka. Wani abokinmu, wani yayanmu ne, tela ne, shagonmu ɗaya a muciya, yana saman mota, ca muke bacci yake, wallahi faɗowa yi. Iliya sunan shi, a tsugugi dattijon wani sun kusa faɗowa, lafiya ya ce idan shi biyu yana jiran wa'azin Dan gungun ne. To kawai rana tsaka sai aka ce to a dakatar da Dan gungun. To kuma Dan gungun yaro ne a lokacin, gauɗe ne, shi ne sharrin. Da an ce an dakatar da shi sai ce shi kenan ya dakata, sai je ci gaba da wani wa'azin, ba sai ya yi fada da 'yan uwan shi ahlus sunna ba. To amma yaro ne, sai zo kawai sai ce gaba ɗayan mu izala mun zama kafirai, amma sai ce banda Abubakar Gumi. Kun ji asalin abubuwan da suka fara, shi kenan da haka ne aka fara. In ba haka ba izala tun ran gini ran zane. Ranar farko wa'azin izala dama da zafi aka fara, don haka duk wanda ya zo da zafi bai zo da bakon abu ba a izala. To dan me za a kori wannan yaron saboda zafi? Amma an ji an samu wasu shugabanni an dan kawo an basu. Haka suke yi har yanzu. Sai a ɗauki limamin masallacin ku sai a bashi kujera hajji ko umara, sai a bashi dan matin birin rago. Bayan kwana biyu sai ka ga abin da ake hari shine wannan matashin nan dan shekara 20 da yake wa'azi, yara na fahimta, matan aure na fahimta, sai a ce an dakatar da shi. Sai ka ji masallacin ya rabu, saboda matashin shi yake da karatu, shi yake karantarwa, duk yara shi wurin shi suke. Da an ce an kore shi sai ga masallacin ya mutu. Ku duba da kyau abin da suke muku kenan, ku natsu. Kai kuma an ce an kore ka, ko karka ce an kafirta. Korarka ba shine kafirci ba. Liman ya ce an kore ka daga izala, sai ka ce akramaka Allah, daga kungiya aka kore ne, amma izala kan ina nan cikinta, dan izala na nan kafin kungiya. Daga kungiya dai kuka kore ne, to ba laifi. Sai ka je ka samu kofar gidanku, sai ka je ka kira shi liman din, liman to ka zo ka bude min wa'azina, zan ci gaba da wa'azina. Riyadu salihina na yanzu na kafa lasifika a saman tsoron mu, za mu ci gaba da yi. In karkai fada da su, karkai fada da su. Buhun shinkafa suka ci da taliya, wallahi shine sirrin kawai. Wallahi maiko ne aka ci. Karka raba musulunci saboda wani abin duniya, ka rabu da su. Daga baya ko zaka ga sun watse waɗancan din, dan waɗancan ba dai sun kawo musu ba za su ci gaba da basu ba. Daga baya za su dawo, ka ji ana zawarcin ka, to na dawo mana. Shine abin da ya faru jama'a.
shi yasa ko ga ana cewa a zo a yi haɗin kan izala muka ce a to aka duk wani abu muka ce an yadda duka yan uwanmu ne suna sukan suna kaza muka ce a taho za su daina shikenan. Sharri ne dama aka yi mana, an yi amfani da kuɗi ne. To kuma har yanzu abin da ake kenan. Saboda kai me kake tunani? Wace kungiya ce ta 'yan kulab? Wace kungiya ce ta 'yan siyasa? Wace kungiya ce ta kowaɗanne irin 'yan boko ko professionals take iya tara mutane in ta zo wa'azi irin izala? To sai ake tsoron waɗannan in suka ci gaba da a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ranar da aka zo wani zaɓe in suka ce ga inda za a yi, to za su ba da wahala. Don ya faru a ƙasar India. Ƙasar India lokacin wannan mata Indira Gandhi ta zauna ta yarjejeniya da musulmi, suka ce za su zaɓe ta a bisa sharaɗin kaza na haƙƙinsu da aka danne za a ba su kaza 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 kaza. Da ta ci shugabanci musulmi sun goyi bayan ta, sai ta juya wa musulmi baya, ba ta yi faɗa da su ba amma sai ta ƙi cika musu alkawari. Da aka zo zaben tazarce, Indira Gandhi hankalinta ya tashi, ta zo ta samu shugaban kungiyar musulmi kaf a ƙarƙashin tuta ɗaya suke a India. Ta zo ta ce tana neman goyon baya don Allah, gashi gobe za a yi ƙuri'a. Ya ce a ba za mu goyi bayan ki ba. Ta lallashe shi kawai sai zira ta tafi. Suna da gidan rediyo, da daddare sai bayyana a gidan rediyo 11 na dare. Ya ce gobe zaɓe, a matsayina na shugaban musulmi na ƙasar Indiya, kada musulmin da ya fita saka ƙuri'a. Allah ya ba mu alheri kawai shikenan. Ba wata aya da za a ja ko hadisi, don an gama ja a filin wa'azi, yanzu kawai jawabi shikenan. Karfe 1 dare sai ga ta an kawo ta gidan shi. Ta ce me yasa kai mana haka? Ya ce abin da kika yi mana ne muka yi miki. Ta ce don Allah ya je ya ɗauko lauyoyi da duk waɗanda za a zauna a rubuta a rubuce